gansu hajjinsu ba zai kara mulkin Allah komai ba haka nan bicincewarsu ko kafircewarsu ba za ta cutar da Allah da komai ba dan me wa kana Allahu ganiyan hamida Allah tabaraka wa ta'ala mawadaci ne kuma abun godiya ne shi Allah tabaraka wa ta'ala mahmudan ne fi sunnihi bihim wato a cikin halittar Allah tabaraka wa ta'ala in ka kalli sammai da abin da yake cikin su dole ka gode wa Allah in ka kalli kasai da abin da yake cikin su dole ka gode wa Allah ranan nan da take haska maka abubuwa da yawa kake samun amfani daga wurinta Allah ne ya yi ta haka nan wata da yake haska maka don dare shi ma Allah tabaraka wataala shi ne ya shaka nan taurari haka nan ruwan sama da yake zuwa to haka nan kuma itatuwa da kake zauna ka ci inuwa a karkashin su har ka tsinki abun amfani a jikin su da sauran tekuna da duwatsu da sauran kayan amfani duka Allah tabaraka wataala shi ne ya samar maka da su saboda haka Allah ya kasance mawdaci ne daga barin halittarsa da kuma ibadunsu hamidan mahmudan fi sunnihi bihim shi Allah tabaraka wataala abun godiya ne a cikin halittarsa wato dole ne halittarsa su gode masa wa kana Allahu kababillahi wakila walillahi ma fis samawati dukkan abin da yake cikin sammai wato Allah ya maimaita wannan hasu uku walillahi ma fis samawati ma fil ardh har su uku Allah tabaraka wataala yana maimaitawa dan me ya maimaita saboda kasancewa lallai shi ganiyan ne hamida duk wanda ya fahimci hakikar wannan aya wa kana Allahu ganiyan hamida ya fahimci walillahi ma fis samawati wa ma fil ardh wa kafa billahi wakila hakikar fahimta kuma ya bautawa Allah a karkashin fahimtar ma'anan wannan aya to ba zai mutu ba sai ya zama khalifan Allah duk wanda yake gane wannan walillahi ma fis samawati wa ma fil ardh wa kafa billahi wakila kuma ya bautawa Allah a karkashin ma'anan ayar wallahi ba zai mutu ba sai ya zama khalifan Allah to kuma Allah tabaraka wataala yace walillahi ma fis samawati wa ma fil ardh karrara hu ta'kidan li taqriri mujibin taqwa Allah tabaraka wataala ya maimaita fadin wannan aya walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi domin ya karfafa ya tabbatar da abin da yake wajabta tsoron Allah wa kafa billahi wakila ya ishi Allah shine abin dogaro kai musulmi ya ishe ka ka sani Allah shine abin dogaro idan wanda ba musulmi ba bai fahimci wannan ba to kai ya kamata ka fahimci babu wani abin dogaro sai Allah wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu duk wanda ya dogara da Allah to Allah ko zai isa masa karrara fil ayati lillahi ma bis samawati wa fil ardh salasa marrati a cikin aya guda Allah tabaraka wataala ya maimaita walillahi ma bis samawati wa ma fil ardi har su uku fi salasati asdurin asadara uku Allah ya maimaita walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi laysa ta'kidan faqat maulana shaykh ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wa arbahu annabi ali yace ba wai ya maimaita bane dan takidi kawai a ba dan har kawai Allah ya maimaita ba yace li kullin ma'na kowanne ne daga cikin walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi yana da ma'ana nashi daban kowanne ɗaya daga cikinsu yana da ma'anar shi daban awwalan ma'anan na farko lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wato sammai bakwai da abin da yake cikinsu da kasai bakwai da kuma abin da yake cikinsu gaba ɗaya na Allah ne to shehu radiyallahu ta'ala wa rabbahu annabi ali yace Allah ya faɗi wannan ne lima amarahum bihi min at-taqwa haka ta wuce zuwa kare ko ce kai wani wallahi ka ji tsoro na ga ya ma kai kiyaye ni ka ji tsoro na amma ba ka ga komai da naman daka ba ai da ya zaka haka kawai ji tsoron ka tuni kike da shi da zan tsoron to amma idan na yawo ta da kai na nuna maka gidaje na mun kirga 500 da kai sai na ci kai ba da lagaji ka bari gobe ba ci gaba hatta wuce sai na ci kaga yanzu wallahi ka kiyaye ni ka ji tsoro na kana ji ko
ai dole kace yayin gaskiya ne haka ya dade ko ba haka ba to amma banda komai nazo da yagaggiyar riga ba wani abu kawai shikenan ina ga ma ka ji tsoro na kai na za ka ji tsoro na shi Allah ya ce Allah ya faɗi na farko ne lima amarahum ko kuma lamma amarahum bi lima amarahum bi domin abinda Allah ya umurci bayi da shi min at-taqwa na tsoron Allah alittaqullah wato ku ji tsoron Allah an ji ko haka yake ko abinda yasa Allah ya faɗi wannan ya umurci bayi da tsoron Allah haisu anna lahu ma fis samawati wa ma fil ardh domin bayi sun gani sun shaida su tabbatar cewa mulkin sammai da mulkin kasai baki ne nashi me yasa ke tsoron shugaban kasa sojoji da yan sanda duka nashi ko ba saboda wannan ba sojoji da yan sanda da arzikin kasa duka a hannun shi yake to shi ne shi radiyallahu anhu yace to ka sani na farko da Allah ya gaya maka wallahi ma fis samawati wa ma fil ardi Allah yana gaya maka wannan ne haisu anna lahu ma fis samawati wa ma fil ardi ko kuma abin da yasa Allah ya gaya maka cewa walaqad wassayna allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an tattaqullaha to yana gaya maka ne haisu anna lahu ma fis samawati wa ma fil ardi Allah ya gaya maka cewa hakika mun yi wasiya ga Yahudawa da Nasara sannan kuma a yanzu muna wasiya ga musulmi gaba ɗaya su hadisi su tsoron Allah shi ne shi yace to Allah yana gaya mana wannan tsoron Allah ne mu ji tsoron shi saboda sammai bakwai da abin da yake cikin su da kasai bakwai da abin da yake cikin su baki ne na Allah yan baki an tattako so da ka duwan da ya lura ya gane cewa lallai sammai bakwai na Allah ne kasai bakwai na Allah ne to ko ya kamata ya ji tsoron shi wanda ya mallaki banda sammai kasai kawai wanda ya mallaki aljanu ya mallaki mutane sarakuna da masu kuɗi da malaman su sannan duwatsu da itatuwa duka nashi ne ai ya kamata ka ji tsoron shi dutse ɗaya kawai zai umarta ce idan ne kai idan ne ka ba gane maruzu ba da ya tsauri ido sauro kawai aka turo aka ce ya yake shi sauro ne ya yake shi har ya mutu sauro ya shige cikin hancin shi dan yawo a kai shi shikenan da ya ce shi Allah ne sai gashi kuma ya koma yana wayyuwa Allah bajiwai Allah ne yake wayyuwa Allah to kaga tun adam an gaba da shi ya wuce wurin saboda haka Allah yana ga mana mu ji tsoron sa saboda sammai bakwai da abin da yake cikin su da kasai bakwai da abin da yake cikin su duka dashi wa in takfuru idan ku kuka kafirce kuka ki ku tsoraci Allah to fa huwa ganiyun ankum Allah modaci ne gabarunku wa anta qawaku saboda ga wasiya ta farko ta ji tsoron Allah abin da yasa Allah ya faɗi wallahi ma fis samawati wa fil ardi to wajibi ne mu tsoraci Allah tabaraka wa ta'ala nabi kuma Allah yana gaya mana wallahi ma fis samawati wa fil ardi saboda mu sani cewa shi ya wadata daga ibadan mu kuma ya wadata daga tsoron Allah mu ko mu ji tsoron shi ko kar mu ji tsoron shi ko mu bi shi ko kar mu bi shi to lahu ma fis samawati wa fil ardi Allah ya wadata daga wannan duka li'anna lillahi ma fis samawati wa fil ardi haza ta'limul wannan karantarwa ne annahu tabaraka wa ta'ala cewa shi mai girma da daukaka ganiyun anil ibadi modaci ne daga barin bayi ya wadata daga sallolin su ya wadata daga azumin su ya wadata daga zakkar su ya wadata daga hajjin su ya wadata daga lazumin su ya wadata daga wazifar su ya wadata daga zikirin juma'a su in suka yi su za su amfana amma ba shi zai amfana ba duka ya wadata wa an a'malihim kai ba ma wadannan da muka zana ba duka ayyukan bayi Allah ya wadata daga bukatar su wa karrara salisan sannan Allah tabaraka wataala ya sake maimaita na uku wallahi ma fis samawati wa ma fil ardi li an tasika bihi abinda yasa Allah ya maimaita na uku nan Allah ya faɗi ne dan kai musulmi ka amince da Allah wato ka dogara da shi ka amince da shi
kuma ka dogara da shi shi yasa Allah ya kara gaya maka walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi saboda ka dogara da Allah kuma ka amince da shi yaduka Allah yana kiranka ila an tattakiza hu wakila ya zuwa karki Allah madogara Allah yana kiranka ne wai karka dogara da kowa sai shi saboda sammai bakwai da kasai bakwai nashi yanzu ko wani babban attajiri ne ya kiraka ya ce wani ka rabu da kowa kawai me matsalan ka ne wallahi jari ne ban da shi wallahi gida ne ban da shi wallahi ina so in yi aure ne sai ce kaga ka rabu da kowa kawai ka rabu da kowa ka taho za ka gani to kaga kana da hankali bai kamata ka tafi wurin wani ba mutumin da aka tabbatar cewa miloniya ne manyan masu kudi ma suna shakkarsa a wurin kudi shi ne ce ka rabu da kowa ka zo zan biya ma bukatunka amma ka je tafiya wurinsa ka je kana bin Zaidu da Amru wanda su ma abinda za su ci da kyar suke ci kaga kai ba ka san abinda kake ba to balle Allah wanda ba maganan kamfanoni ko gidaje ake ba a sammai bakwai wanda daga sama ta farko zuwa sama ta biyu tafiya shekara 500 ko kuma in ce daga nan duniyar namu zuwa sama ta daya tafiya shekara 500 daga sama ta daya zuwa ta biyu 500 daga ta biyu zuwa ta uku tafiya shekara 500 daga ta uku zuwa ta hudu tafiya shekara 500 daga ta hudu zuwa ta biyar tafiya shekara 500 har zuwa sama ta bakwai 500 to daga ta bakwai din ko ba wai an kare ba nan fada shi take ba akwai wannan surare na malaiku tukuna sannan akwai office har akai hadar kabu kausai na au adna to wanda yake da irin wannan mulkin sannan ka dawo kasa kaga manyan tekuna kaga itatuwa kaga duwatsu ka zo bangaren mutane kaga sarakuna iri daban-daban shugabannin kasa yanzu ka duba America da Ingila da Faransa da Rasha ba ana ganin manyan kasashe bane to su wani abu ne kadan a cikin mulkin Allah da ke kasa wani abu ne kadan America da kake ji tana baka tsoro da Ingila da Faransa da Rasha da sauran kasashe manyan kasashen duniya wani abu ne dan kadan a cikin kasar Ubangiji to kaga kuwa wanda yake da wannan shine yake gaya maka cewa ka ji tsoron sa to ya kamata kuwa ka ji tsoron sa saboda ka wani lillahi ma fis samawati wa fil ardi la ukun nan Allah yana kiranka ne dan ka dogara da shi kuma ka amince da shi ka rike shi abin dogaro wa kafa billahi wakila kai ai kuwa Allah ya isa abin dogaro wanda yake da irin wannan mulki ai ya isa a dogara da shi tabaraka wa ta'ala lima la yakfi wakilan shehu rajallahu ya ce wai dan me Allah ba zai isa abin dogaro ba alhali wa lahu ma fis samawati wa fil ardi alhali sammai bakwai da abin da yake cikin su da kasai bakwai da abin da yake cikin su duka nashi ne saboda haka lalle Allah ya isa abin dogaro ga mai hankali in ya sha yuzibukum ya sha yuzibukum ayyuhan nas wa yati bi akharin wa kana Allah ala dhalika qadira in ya sha yuzibukum ayyuhan nas wa yati bi akharin wa kana Allah ala dhalika qadira Ubangiji tabaraka wataala ya faɗi wannan domin ya ƙara tabbatar mana da irin wadatarsa da kuma irin ikonsa da kuma ƙara tsoratarwa da jan kunne ga duk mutumin da ya kafirce wa Allah ya saba wa manzansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam saboda haka ƴan uwa wajibinmu dole mu ji tsoron Allah kuma dole mu so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ba mu yi haka ba fa sawfa yatullahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna idan mun ki shikenan sai Allah ya zo da wadannan su jama'a wadanda suke san su yake san su wadanda suka fi mu biyayya ga Allah ne dan in ya sha yuzhibkum ayyuhan nasu wa yati bi akharina in ya sha idan Allah ya ga dama yuzhibkum sai ya tafiyar da ku ko kuma ya halakar da ku ko ya matar da ku ayyuhan nasu ya ku mutane ko kuma ya ku larabawa da kuke gani kamar addinin naku ne larabawa kullu suna gani addini nasu to Allah yana faɗi in ya sha yuzibkum ayyuhan nasu idan Allah ya ga dama sai ya halakar da ku ya ku mutanen nan wato ku larabawa din nan
Allah ya ga dama sai ya halakar da ku wa ya tabi akhari ne yazo da wadansu bakake daban.